idan ba ku manta ba a shigowar mu da muke yi mun taba bayanin cewa yawanci matan mu a yanzu suna iya ganin furta kalmar su ga dan namiji suna ganin wauta ne ko kuma shirme ne ko kuma zubar da mutunci ne ko kuma zubar da kima ne to magana ta gaskiya dai wanda ya san so ya san yaya so yake ya san a hankalce kar ma ka zo bangaren ma shari'a mutun yayi wa kansa kuskure idan muka zo kuma a shari'ance lasisi mutun ya samu aka ce daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masuwa dukkanin mutumin da kake so ka furta masa ne kana san sa to yawanci magana ta gaskiya a society namu na malam Bahaushe yawanci matayen mu basu cika ganin dan namiji ko dai a rubuce ko kuma aki aike misali a aika a ce wannan na ganka a ina son ka kuma suna tsakani da Allah ina da burin a ce ka zama uban ƴaƴana idan Allah ya amince to hakan kuma sai zama musu kamar illa akwai da zaka tsaje tana cewa a aina ga wani saurayi yayi mun wani gayi mun a kawayen ta suna ga mata ba ta baki da hankali namijin namijin zaka ce kina so a in kika haka gaskiya kin yi kuskure to a duniyar masoya kuma da kuma zamani a yanzu wannan ni a iya fahimta ta muna ba da shawarwarin duk mutumin da kika ga yayi miki kika ga dabi'un sa ainihin nahiyar sa komai da irin yadda kike son dan namiji a iya fahimtar ta tunda yanzu ba kowace take gane cewa a'a wai addini bane yake haifar da soyayya tsakanin da Allah mafi yawa wanka za ta ga yayi wannan wankan ya burge ta yanzu ta tana nan ta makale ta ce ya za a yi ta ga wani misali wata ya za a yi ta ga sadik so to na a duk duniya in wani inda za a bada biliyan guda akan a ce wata ce take bada sawo shawarwari akan soyayya kun fitanta to shikenan haka wasu ga sunan a gefe to wannan sai haifar da inda za ta je ta faɗa da shikenan an wuce wajen amma rashin faɗar da ta da za ta yi sai ya haifar mata da matsala a cikin soyayyarta kun fitanta kawai abin da ake so shine lokacin da zaki tura masa goran gayyata tura masa cewa wani na ganka na yadda da dabi'unka na yadda da kaza da kaza naka gaskiya ga manufa ta akan ka ina da buƙatar ka zama uban ƴaƴana in Allah ya kaddara amma in ka amince to wannan saki amfani kuma da hankalin da Allah ya yi ko da ce muke a jira ko kuma ki bani dama zuwa wani lokaci da kike ganin cewa zaki iya bashi idan kin ga ya zo miki da akasin abin da kike kika bukata kin ga yanzu kai tsaye saki tattara ina ki ki tafiya ki ga bashi yanzu misali kina da bukatar ki aure shi shi kuma ya zo miki da za a fita za a yi party za a yi kaza za a yi kaza to kuma kina ji cewa wannan tafiyar da za a yi ba za ta haifar miki da dami ido ba kaga shikenan dan haka a shawarci sannan kuma da a zamanance masoya a yanzu babu laifi mace ta gana namiji ta haso ta kasa ta kiya masa ta gaya masa kawai ƴan uwan mu mata nonon jahar da ma Najeriya ga baki daya da ma waɗanda suke jin sabo na Hausa da izinin Allah ku gane cewa daga yau insha Allah ba wani namiji da zai ƙara guje muku misali kamar ya nisanta da ku a matsayin ku kasa labarta masa abin da kuke ji a zuciyar ku akan ce kuma mun kamata a ce mace ta ce tana son namiji ba to sai ku ga mana misali shin
ku gane cewa ita fa soyayya da kuke gani duk wanda ya fahimce ta kamar lokacin da wacce satatukan da suka wuce kullun sai mutun ya ce ma wai wacce ta yi min abu ka batta kawai wani yayi kawai banta to mushe sai mutu wai ku kuna nufin wacce soyayya daga zuciya ta mukar ka zaro wayar ka ne daga cikin aljihu ko kuma kazare ta daga cikin aljiwinka ko kuma ka cire charging da ka sata wannan fa zuciya ce ita soyayya ba mallakin mutum bace ba Allah ne mallakin ta don lokacin da ka ta shiga baka sani ba lokacin da ke ma ta shiga baki sani ba ya akai ma ta shiga har ma ka dinga fahimtar toyya ya ma akai ma soyayyar wanda ta shiga zuciyarta ko ke ya aka soyayyar wanda ta shiga zuciyarta inda kai kake da mallakin ta kin ga da to kinan inda ana siyar da soyayya maybe zaka ga ka je ka siyar ka samu irin soyayyar da kake so amma saboda hikima ta Allah sai ka ga mai kuɗi ya zo ya zauna a unguwar da wata yarinya take soyayya a wurin kullun burin sai ya zo ya siya a wurin saboda yana son ta kuma maybe gashi ya kasa gaya mata saboda taimakon jini ko kuma ita gashi ga kuɗi a gidansu ga kaza ga kaza ga kaza ka komai ne dadi amma kuma wani talaka wanda ba shi da komai ta tana son sa amma kuma inda ta iya kaga da a ce siya ake ita ce sai mai kuɗi sai ya je ya siyi soyayya ya ce ga kallar wanda nake so ga kallar wanda nake so kaga ashe ka zo ka dinga bada fatawar kawai kana son wancan to kawai ka daina son ta ka daina kaza tunda ba ta son ka kuskure ne wannan saboda abin ba yanda zaka yi da shi ne kamar yanda yake cikin zuciyarka a cikin zuciyarka yake ai ba a cikin aljiwun yake ba Allah kaka kama mu da abin da ba mu da mallakin sa zuciya to abin da ke cikin zuciya ba wanda yake mallakin sa sai Allah yin to yanda baka da mallakin ita kanta zuciyar akan kanka to baka da mallakin abin da yake cikin ta kun fahimta amma kuma Allah ya gaya maka ita soyayya baka da mallakin ta ga ka mallaki kuɗi amma soyayya baka da mallakin ta haka zaka gane cewa kana soyayyar matarka da uwar gidan da amaryar ta hanya guda ɗaya shine Allah Allah kake kwanan wance yanzu saboda ka fi samun nutsuwa ka fi samun jin daɗi fiye da maybe wanda ta fara zuwa daga farko saboda haka ba za ka iya adalci akan soyayya ba abinda ake so shine kawai ita wanda ake so din wancan da wancan kar ya zamo mai ka bambanta su misali kamar saniyar ware a zahiri ka yarda ita kamar kana fitowa ya kamata a ce kamar musawar gida kamar musawa amarya idan wannan ta sa kayan 100 to wannan ma ta sa kayan 100 kar ka bambanta su amma a soyayya wannan ita ce in ka je dakin wancan suka kashe ta da kalamai wacce kuma Allah Allah kake yi ka je kai bacci ita ne baye kai wayya kake Allah ya bani da lafiya ka gane to haka anan ma muna ba da shawara baya yiwuwa haka kawai mutun yana cikin radadi da zafi na soyayya kawai ka ce masa wayya hakura sai ka duba ya yake ina ya karkata ba kuma wai dan ya karkata a kin gaskiya ka ji gaya mar ba a'a a lokacin ka samu hankalin sa dan shawarwari kai ai wanda ni ma ba zan so ka rabu da wancan amma kuma ka san Allah shi ne yake yin yanda yake so ba inda za ka kauce wannan kaddara Allah amma ni ma da za a ce ka hakura da soyayya tata da kafi saboda kaga da akai kaza akai kaza da akai kaza me zai faru kan kana tunanin da kai in an yi abu kaza an yi kaza me zai faru suka ga da kansa ya zauna yi tunani amma da an daga waya suka ji an wallahi wanta ka batta wallahi wanta ka batta wani idan da zaka gaya masa eh ni da baka san din da nake ji ba wani yake bada labari yake cewa malamin su yake ce ma kai iyayen ku kudin sun mutu kudin ba kuka waga muku ana yin haka shikenan sai shi ma mahaifiyarsa ta mutu yara dalibai suka zo suna malam yana kuka
suka zo suka sashi a gaba ah mallam ba a kuka ba ba kyau kai kake hana mu amma kuma kai ka ce mice ku da Allah ku gafara ku tafi ku bani kudi dan ba ku san me nake ji a zuciyata bane to kun ga kamar shi ma kamar wancan ne ba ka da mallaki a soyayya Allah ne yake da mallaki a soyayya Sadiq So TV ku sigar da kasantawa tare da mu da fatan kun ji dadin wannan shiri namu muna godiya ku kasance a cikin shirin na gaba mun gode